danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Oh, yeah. Omar MB. Kyakkyawa nana ke zana baiwa kauna, yarin ya juyo nemi guri dan zauna, a hankali dan taka baki labari na, karkice za mu rabe nana. Kina da haske tamkar zinari, kina da aji haɗin ga yayi